Lau a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake game ɗin Catizin da kuma abubuwan da ake buƙata, wanda idan ka cimma su ne ka zama na eligible na ka samu airdrop a wannan mining da ake yi. So da farko, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan YouTube channel, da ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, saboda da haka ne da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai da ka zo ka kalla. So kamar yanzu let's say a ce ka shiga cikin Catizin ɗinka, sai ka buɗe shi kamar haka. So da yawa wasu sun yi wasa da Catizin tun a kwanan baya, so amma har yanzu dama bata ƙare maka ba. A cikin wannan 'yan kwanakin za ka iya zama eligible na ka samu wannan airdrop ɗin. So da farko, idan ka shiga, a duk sanda ka shiga zai kawo maka wannan, sai ka danna collect. So bayan ka yi collect, sai ka zo ka danna nan gurin wannan kenan, sai ka danna. So idan ka danna, abin da ake yi shi ma wannan mutumin da kuke gani yana rawa, shi ma sai ka zo ka danna shi, shi ma ka taɓa shi. So wannan hanya ita take ba wa mutum dama na ya tara wannan coin ɗin. Kuma abin da ake buƙata, na ga wasu suna ta tambaya ta ya ake yin game ɗin, shi kawai abin da ake so ka yi, ka haɗa mage daga ƴan uwarta namba, irin nambar da take ƴan uwarta. Kun ga na haɗa 13 to 13 sai ya bani 14, in na haɗa 14 to 14 sai ya bani 15, in na haɗa 15 to 15, yanzu kamar in haɗa 15 to 15 sai ya bani 16, in na haɗa 16 da 16 sai ya bani 17. Ina fatan kun gane. To kuma anan mutanen da ake so su zamana sun zamana eligible na su samu wannan airdrop ɗin, shine za ka zo gashi nan gurin da aka ce gold, nan gurin gashi nan ƙasa, sai ka zo ka taɓa kan gurin. In ka taɓa, kamar yadda kuke gani yanzu ga matsayina nan a gold nake, akwai silver. So idan kana so ka zamana ka mallaki wannan airdrop ɗin, sai ya zamana kana silver ko wannan ko platinum har zuwa nan ƙarshe. To da yawa wasu yanzu suka fara yin mining ɗin, dab da ake ƙoƙarin ai launching nasa. So har yanzu kuna da damar da za ku iya mallaka. To ta ya za ku iya mallaka? Yawwa, a duk sanda kuka shiga a cikin waɗannan kwanakin da muke ciki, kullum ku yi ƙoƙari ku zo ku taɓa nan gurin da aka rubuta nan, inda wajen alaman magen nan yake, inda na taɓa, ku zo ku shiga ciki. Idan kuka shiga ciki, ku yi ƙoƙari a kullum ku buga waɗannan tags ɗin da za su sa muku. Duk wani tags da ya zamana za ku iya buga shi, ku buga shi kamar yadda kuke gani a nan gurin. So idan kun buga shi, abu da aka fi so kamar da hankali a kai shine wannan fishing ɗin da ake yi, wannan fish ɗin ya zamana ka iya zuwa nan gurin kai su na wannan kifi, kai su na kifi. Amma su ɗin baya taɓa yiwuwa sai ka tara fish ko yaya ne, sannan za ka iya yin fish ɗin. Shi kuma wannan su da za ka yi na kifi zai baka dama ka daɗa samun shi fish ɗin, kuma zai baka dama ka tara shi wannan point ɗin. Gashi nan da za ku ga 12 billion da na tara shi, zai baka dama ka samu. To wannan kenan. Kun ga anan, ina fatan kun gane. Kuma abin da ake so ka daɗa lura da shi, wannan 16 ɗin gashi nan za ku ga mage baka ta 16, ba sosai ake so ka cika kilikin kana fito da ita ba. Kamar a ce kamar yadda na fito da ita, kun ga na fito da ita, to za ka dinka ƙarar da point ɗinka ne wajen kai ta fito da wannan magen. Za ka dinka ƙarar da point ɗinka ne in ka ce za ka yi ta fito da wannan magen. Ina fatan kun fahimta. So wannan shine hanya da ake bi. Sannan kuma ga inda za ka bi ka duba ka ga me ka tara. In ka danna nan gurin wajen mining ɗin nan inda aka rubuta mining, za ka zo ka danna, za ka ga me kake da shi. Kifi nawa kake da shi, xzen nawa kake da shi, kiti nawa kake da shi. So ta nan ake duba. Sannan sai wajen da za ka duba ka ga star nawa ne da kai, stack ka nawa. Za ka zo ka danna akan report nan gurin. In ka danna akan report, sai ka zo kai gaba. So ta nan za ka gane stack ka nawa, ya yanayin performance ɗin da kai, za ka gani stack ka nawa. So in dai kana da referrals da yawa, so za ka ga stack ka ta ɗan ɗara yadda ya kamata. So kamar yadda kuke gani, kun gani za su yi analyzing na account ɗinka.
sai ka zo ka danna. So kun gani star ta biyu referral ɗina 19. So wannan hanyar ita ake bi, kuma in dai ka bi wannan hanyar daga kan wannan silver, daga kansa za ka zama eligible na ka samu wannan airdrop ɗin. So don haka wuce wannan matakin mai sauƙi ne, wuce matakin farkon nan zuwa ka je silver. So in ka je silver ko da baka zo kan gold ba, ka zama eligible na ka samu wannan airdrop ɗin. So wannan bidiyon na yi shi ne saboda masu yawan yin tambaya a game da Catizen, kuma da yiwuwar Catizen zai ba da alkhairi fiye da yadda ake zato, fiye da wasu mining da aka yi na baya. So ku daure ku yi mana liking. Allah ya sa mana albarka a neman mu, amin summa amin.